Assalamu alaikum malam. Malam barka da wuni. Bashi kasa yana lazumi yanzu ka bar shi kasan malama. Alhamdulillah baka toka ba ko kai ba na annabi bane. Barkan ku da zuwa. Yawa barka dai malam. An wallahi ya gari ya aiki. Na ta aiki malam. Insha Allah. Na san abin da yake tafi da ku. Ai shi yasa muka ce bari mu zo wajen ka malam. Da muku abin nan ne ku. Ya sunan ku ne? Sunana Daushe malam. Aha. Lalle haka na ga sunayen naku duka ga suna a ciki tabbas. So abin da yake tafe da ku budurwa ce kuke nema kuma ba za ku same ta ba sai kun samu kurman sabro. Kai gaskiya malam ba haka bane. Ina ba. Na gano abinda kuke so mahaifinku kuke so a kashe saboda dukiya. Kai malam kalabta wallahi malam ba haka bane. To in ba haka bane ba haka sake buga hare ka gani. A ƙara duba a gani dama ragon mu ne. A malam. Gaskiya ma Sake duba mana. Ina ga. Ha ba gaskiya na ga ƙaho. In na buga sai in ga ƙaho. Kai malam wannan abun ƙarya ce kawai. Wannan malam kawai kai abin da ba gaskiya a ciki. Ba gaskiya a ciki. Kai ba gaskiya. Kai haka kai ba kai komai ba kake magana kai. Haka ake cutuwa mutane. Haka kake ta cutuwa mata mutane. Kai ya abuwa. Allah ya sauke. Dama abin gaskiya ne. Dama abin ba gaskiya bane. In ba gaskiya bane sai ka faɗa. Ba gaskiya bane.